Balenciaga. Kai Balenciaga yaro baya Balenciaga dan mura uba. Sarkin mata wallahi mata sun daure ma gindi. Sun daure ma gindi. Mana Balansa. Kun san nawa ne wannan takalmin? Kun san nawa ne wannan takalmin? 500k kenan. Ka sa su mana sarki. Sarkin mata ya ne sarki yau mu tambaye ka ba saboda gaskiya kana cin kuɗi kuma an ce mata sun daure maka gindi mata Allah ya dada musu arziki mai albarka. Ka san tambayan da ran maka sarkin mata dan Allah bari an ce kana sa kaya masu tsada amma ni ban yadda ba. Gilas din kanka nan nawa ne da Allah? Gilas ina Dio 55,000. 55,000 naira is not easy. This glass is 55,000 naira in ji sarkin mata. Yawwa sarkin mata sai kananan abubuwa don fara tambayan ka sai agogon hannun kan nan. Agogo na ba shi da tsada 60,000 ne. Kai. Oh. To wannan agogon naira 60,000 ne kawai a kudin Najeriya. Kun ji sarkin mata gaskiya kana bura uba kana cin kudi. Sai me ma kamata in sake tambayan ka? Sai zoben hannun kan nan sarkin mata. Zoben hannu na 20,000 ne. 20,000 naira. Kai 20,000 zobe gaskiya yayi kyau sarkin mata. Sai mu dawo kan wannan takalmin kan nan kaman Balenciaga nake gani ma tun daga shi ka taka kwankwanta. Mana nawa ne wannan takalmin sarkin mata? Takalmi na 500,000. Kai. Lalle sarkin mata. Sarkin mata ya ce takalmin su is 500k. 500,000 kenan. Sai mi kuma sai wannan kayan kan nan sarkin mata nawa kai wannan kayan jikinka tashi tsaye mana. Kaya na komai da komai 100,000. Kai. Oh sarkin mata ya ce kayan shi kawai kayan jikin shi wannan kayan da kuke gani naira 100,000 ne kawai komai da komai. Kai sarkin mata kana cin kuɗi sarkin mata. Gemu na hafa. Gemu na yana cin kuɗi duk jikina ba inda yake cin kuɗi kamar gemu na. Nawa yake ci gemu? Gemu na akalla a wata yana cin miliyan 1. Kai. To ina masu gemu? Ga baban ya ce gemu shi kawai yana cin kuɗi a wata kawai yana cin yawa kai ma karkata surutu wallahi 50,000 da kace da ka tura min ramben dina sai ka tura min kuma dan ajiye account ina a comment section wallahi kowa ya samu ina shan gari wallahi sai an biya kuɗin wannan gayen da nayi wallahi to haska sai an biya kuɗin takalmin nan. To sarkin mata duka idan mun haɗa calculation kuɗin jiki sarkin mata gilas da gemun shi ka bar yan comment section su faɗa su rubuta to shikenan ba damuwa yan comment section ku rubuta mu a comment section ko nawa ne sarkin mata ya riga ya gama ci sarkin mata kai kyau.